wala haka nake waka da sadda ake ta ba san ya ina na ta tsaya ba. Shi yasa duk mai hankali in zai yi waka yake tsayawa ya lura da ita sosai, ya san me zai zuba a ciki. Ko wani mawaki na larabawa ko waka ko baiti biyar zai yi, kwararre ne fa, waska ne akan harkar wakan, amma ko baiti biyar zai yi sai ya yi wata 4. wai saboda tsabar sai abin da zai rubuta a ciki ga wakar kawai zai iya yin tafa kamar magana, ba wai sai ya tuttuno da wahala zai haɗa yi waka ba. Abin da zai faɗa a ciki yake son kar ya faɗa abin da zai zama ba haka ba, ko a samu saɓani. Sannan in ya wata 4 yana yin ya gama sai ci gaba da bitar ta, yana duba ta yana duba ta yana duba ta, shi ma sai ya yi wata 4. Sannan kuma sai ya kai wa wa'anda ba shi ba su dudduba, ya san wanda ba kai ba ya fi saurin gano aibinka, ya kai su dudduba in suka yi gyara a haɗu da shi da su a gani a gyara, wanda ba sai an gyara ba a bashi. To sannan fa sai ya saki waƙar wallahi. Kuma shi Nura da kake faɗa cewar a gani na sara masa gurin waka, to shi dai wannan a wakar Hausa, wannan Nuran ni dai ban san Allah ya halicci irinsa ba wallahi. Na kusa da shi ma wallahi ban san Allah ya halicci irinsa ba. Shi magana bin ka'ida da kace ya ci uban bin ka'ida, bayan bin ka'idar har wani ban ka'ida yake ƙara mata wanda ba bin ka'ida bane ba, an wuce bin ka'ida ne, wato har gyara yake yi akan abin da ya kamata a yi. Mugun masifaffe ne wajen waka. Kuma kamar yadda ka faɗa din, alhamdulillah tabbas na san waka sosai. Alhamdulillah na san waka tabbas, kuma na san bayan ilimin arudi da ilimin kafiya na san su sosai wallahi. Shi fa wannan din fa abun fa da yake yi fa wallahi ban san ya zan wani iri ne kawai wallahi tallahi. Kwarancewar da ya waka wallahi wannan mutumin akan harkar waka da zai da'awar annabta, to da waɗanda suka gazgata shi ba za a yi saurin kuskurantar da su ba wallahi. Sannan kuma wannan wakar maganganun da ya zuba a ciki din gaskiyar lamari maganganu ne na hikima. Wato wannan dubaiti sai ka ji akwai, yanzu ita nake ta maimaitawa, yanzu nake ji na rasa ya zan fito maka da hikimomin. Wato in ya zo ƙarshen kalma, dama ɗabi'a sani kuma wannan a kowace waƙarsa, in ya zo ƙarshen baiti ko ƙarshen ɗango kafin ƙarshen baiti, kalmar da yake sakawa ta dace, kalmar da yake sakawa, kalmomin da yake jera su a ƙarshen ɗango suna zama wato sun cancanci a saka su a gurin, ba wai ya janyo su ne don kawai yana buƙatar sai kafiyar ta zo ba. A'a, za ka ji salon zancen yadda ya taho, ko da ba waka kake ba, to da wannan kalmar ya kamata zancen ya ƙare. Ka san akwai ragwagen mawaka wanda sai ka ji sun janyo kalma ba ta da hikimar saka ta a gurin. A'a, sun binciko ta ne kawai don ta dace da kafiyarsu, tana karewa da abin da suka ɗauko ɗangonsu ko da abin da suka ɗauko gaba ɗayan kafiyar baitinsu. To wannan sam baya wannan a waka. Na ji waƙoƙinsa ina ganin wannan mutumin sun fi 500, amma ban tabbacinsa da abin da ya kama da haka ba, na rantsi da Allah. To a wannan waƙan ma haka yayi. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin rushe duk waɗanda suka hau wannan matsayi kafin mu, ko wanda suke kai a wannan lokaci, ba tare kuma da ya kama sunan kowa ba. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin koɗa mu a matsayin ya nitse a cikin shi 'yan garin, a matsayinsu na su 'yan garin ne suke wannan bayanin. Kowa in ya ji a cikin 'yan garin, to in shi baya cikin wa'anda suke wannan yaban, to zai zaci shi ne baya ciki, amma sauran 'yan garin haka suke yi. Shi ma wani in ya ji sai zaci